baba hakan take fa yau a yau ba ko kura ba ko kura ce sai mu hau wani zai ji a jikin shi kuma waye Allah kuma waye Allah ya kawo shi billahi nabi yoyo ni wasa ya mai tashiwa yoyo ni wasa zuwa ina bala zuwa ina yana dan kai har amsas a tsayan mu haka take kware ma ku ba mu da ni kai da shi to bari da gani ai da yawa ya Allah yau da sai wala sani basira da yuwange Allah direba Allah an kare cin hukunta kan muskin da Allah okay to yayi Allah na suwar Allah so mu hawa na Allah ya dai na ya aka yi ina tambayar kyale ne wallahi an mun sata keken nan gaskiya kudi na naira 2000 na sa cikin aljihu amma sata a cikin keke na wallahi an mun sata gaskiya mallam ya kake kallon mu haka na ji an yi sata a cikin keken kuma daga kusoshi na dauka mallam ka dauke mu barayi ne duk da sana'a mu da kake ganin barayi ne mu tabbas a cikin keken nan aka yi mun sata domin kudi na naira 2000 ne ba canji idan Allah mallam haka ne mutane ka ga barayi ne mun ma kamar barayi ne barayi ne a ga ma kamar barayi ne barayi ne dukkan mu nan ba wanda bai da sana'a an ce ba mu da sana'a ne dukkan mu nan ba wanda bai da sana'a ai shi ne kuma kare na mana ka bar ganin ba haka muna da kuɗi ku dakata kamar ya anya aboki anya me kake nufi ta fa ka dan ta kosa abuwa ba ni ya ba ya zama ko aboki na dan ne gaskiya masa da malam ka dana gama ku dakata inda iyaku na dauko ku a tsaya ai caza kowa a sa yanzu na ji batu yawa malam tunda abun ya zama kawai ai caji kamar ya mana ai caji ka waje kudin shi kawai dan ya waje kudin shi ai caji na ne za ka je sai ka fani dan mana ai caji kawai gaskiya abin da ya dace ma ni aike na ko aka wani lokaci ku dakata ni zan caji kowa ai caji kowa ina mana caji kowa ne ba zan shi ba nake yawa ala caji ni caji shi tare caji da mani bai da shi ba kai da ni kamar ya ba gaskiya za ta halin da ai gaskiya za ta halin da 2000 ne ni ban ma da ko ɗaya ban ma da ko sisi guda biyu ba wannan da Allah ne da an caza wannan saura kai yanzu dole mallan ka tsare caje shi dan ni bai ne da duk wanda aka kudin alqur'ani kariya ta na caje shi ko ina da ina na shi banga kudi a jikin shi an ya kai ne layi yake kaga yanzu kai ne dole za ka yi hakuri mu caje kai naka caje yanzu hani ne za ka caje hadda kai da caje kai mai gida tun da wanda na caje wannan na caje ne da ya fara caje shi duk wanda aka kudin a jikin shi mallan zo nan insha Allah haba yanzu hani ne kai da ka tun da caje sai na caje la ilaha illallah jama'a ga kudi haila ga kudi na kai wallahi ga kudi malam ya aka dan alƙur'ani